Ga ka hedikwatar 'yan sanda me ya kawo ka? Na? Me ya kawo ka nan ofishin 'yan sanda? Abin da ya kawo ni nan kamo mu akai. Kamo ku? Bisa wani dalili? Bisa dalili ni ina da sana'a aikin mashin. Ina zuwa Abuja ina dawowa. To sai Sama'ila sai yake gaya min cewar to kai kana ta tafiya kana aikin goyin. Aikin wahala ne yaushe za ka samu kuɗi. Ka zo akwai aikin da za mu yi mu samu kuɗi. Yana kira na ina ƙi har dai rannan ya kira su Alhajin Kano su zo za a yi aiki, ni ma ya ce lalle in bullo a yi aikin nan da ni. Na zo muka je makaranta muka ɗauko ford. To aikin naku kenan ɗaukar mutane? Ni wannan shine na farko domin Allah. Misali. Aikin da kace shine na ɗaukar mutane, aikin da kuka je? Gaskiya shine. Abin da ya ce mana kenan. Shi za a yi dama. Don tsawon wani lokaci kana wani aiki? Wannan shine na farko. Ake ba ku bindiga? Ba ni da bindiga. Waye bindiga ke hannun shi? Akwai wannan. Akwai Alhajin. Wanne ne sunan shi? Baban gida. Shi ne Alhajin Kano? Da shi da Alhajin Kano ya suke da bindigu. Nawa ke baka kullum? Shiwa. Shi wannan wanda ya dauko ga aikin goyin. Wanda aikin goyi. Ni aikin mashin nake yi. Misali ina zuwa Abuja ina dawowa sai yake ce man in daina wannan aikin mashin in zo akwai aikin da za a yi a samu kuɗi. Yana ta bani shawara ina ki har dai ya rinjayi hankali na amince mashi na bi shi domin Allah na bi su. To yanzu ko ka amfana da wani abu daga hannun shi nawa ka samu? A babu abin da na samu. Nawa suka ce za su baka idan an gama komai? In sun gama aikin, in an gama aiki ba a faɗi abin da za a bani ba domin Allah. Dama ka san yana wannan sana'a? Shiwa. Shi baban gida. Na sani. Tunda ya dade yana suna kira na suna cewa ka zo a aiki. Allah bai sa na zo ba domin Allah ban taba zuwa ba. To shi wannan kuma shine na yi kuskure. Amma yanzu har in an amince a rantsar da ni zan taimaka muku 100% akan wannan aiki na a tantance marasa gaskiya. Ka san su kenan? Na san wa'insu.